Fatima. Hafsa. Meye matsalarta? Matsalarta ba ta cin abinci kuma ba ta tafiya. Shekarar ta nawa? Shekara biyu. Shekarar ta cicicu? Eh. Mene ne kike so ki ga tana yi? Yanzu dai abinda nake so ina so in ga ta samu sauki, in ga tana tafiya kuma tana cin abinci. Ba ta ci, amma dai yanzu ta dan fara ci. Da ta fara sai ta daina. Sai ta daina. Shi kenan matsalar ta? Her name is Fatima. Her daughter's name is Hafsa. And she's 2 years old. That she cannot eat, she cannot walk. Tana ta baba daddy aunty shine kawai take ji. Tana gani? Eh eh. Zama babu wanda zai rike ta da kanta? Tana iya. Now, come on.